تقوله الشعراء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى بإحسان إلى يوم الدين. muna godiya ga Allah wanda yana mana wannan ranar Laraba 19 ga watan 6 mai hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina 1447 wanda ya daidai da 10 ga watan 12 miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya. A karatunmu na jiya mun tsaya karken shafi na 14 inda Imam al-Busairi yake cewa sutiral husnu minhu bil husni fa'jab li jamalin lahul jamalu waqa'u. Yau kuma za mu tashi kan shafi na 15. Muna roƙon ubangiji abinda za mu faɗa Allah ya ba mu dacewa, kusakurai kuma Allah ka yafe mana, ajizanci ne da halin koyo. Da farkon farawa Imam al-Busairi na cewa fahuwa shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gurin kyau ka zahari, ka ce fure ce laha da ta bayyana min sujufil akmahi, daga cikin sujufi ƙwallon akmahin kwasfa, wal'udi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam gurin kyau kamar itace ce shukka an halli ha'u wanda aka ɓare fatan jikinta. Kada ya kusa an yi gushiyar uyuna sanan minhu, haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kada ya kusa an yi gushiyar uyuna idan ya bayyana ya dusasar da gani na idanu, li sirrin fihi saboda sirrin da yake cikin wannan hasken din. Zuka'un rana hakathu koyi take da shi gurin haske. Alhusnu kyawo na annabi sallallahu alaihi wasallama wasakinatu da kuma natsuwa sanahu sun tsare sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an tudhira fihi atharaha alba'sa'u, an a ce alba'sa'u tsanani, tudhira atharaha ta bayyanar da alamanta, fihi a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Alwujuha wa takhalul wujuhu, wa takhalu alwujuhu in qabalathu albasataha alwanaha alhirba'u. وتقال الهرباء وجوها وتقال الهرباء وجوها انقلبت ألوانها. Ika ce to wujuhun fusaku wata khalun za ta zaci in qabalatu in ta fuskanci annabi sallallahu alaihi wasallama, wata khalu za ta zaci cewa alhirba'u hawainiya albasata ta tufatar da fiskan sai na sallallahu alaihi wasallama alwanaha launukanta ne. Domin idan ka kalla annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga fiskan nashi na cancanjawa lokaci bayan lokaci. Faiza shimta idan ka kalli bishruhu fiskan annabi sallallahu alaihi wasallama wa nadahu idan kuma kaga kyauta annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi adhalat ka za ta mantar da kai al'anwaru. Bishruhu fiskan annabi sallallahu alaihi wasallama azhalat kal anwaru za ta mantar da kai hasakai. Hakan nan wa nadahu kyauta annabi sallallahu alaihi wasallama ita ma azhalat kal anwa'u za ta mantar da kai tauraruwan ruwa. Au dinnan adafi ne akan wancan maganar shi na baya da yace laitahu dinnan, sai shi ma nan ka sake ce sai ka dauko laitahu ka dawo da shi nan ka hada shi da wannan laitahu. Ina ma annabi sallallahu alaihi wasallama khassani ya keɓance ni bi taqabilin rahatin da sumbatan tafin hannunsa wanda akhazuha kamewanta wal ata'u da kuma bayawanta kana lillahi ya kasance daga Allah ne, wa billahi kuma sabida Allah. Almuluku sarakuna tattaki tana tsoron ba saha tsanani na wacin nan tafin hannun din. Sai kuma alfuqara'u mabukata talakawa wata haza tana rabauta min gina
daga kyautan nan min nawaliha, daga wadatan nan min nawaliha na kyautan tafin hannu annabi sallallahu alaihi wasallama. La tasaila judiha, kadda kai tambayan yanayin kwarara na judiha kyautan hannun annabi sallallahu alaihi wasallama. Inna ma sani kawai yakfika min waqfi suhubiha, ai yakfika ya ishe ka menene al'anda'un kyaututtuka min waqfi suhubiha na kwararan suhubiha giragizanta ita tafin hannun din. Darrat shatu sai ka ce ashatu hantsa na akuya, darrat ta bubbugo da nono, hina lokacin da marrat alaiha tafin annabi sallallahu alaihi wasallam ta shuɗe a kanta. Falaha sai gashi ya tabbata ga ita waccan nan akuyan din tharwatun, falaha tharwatun sai ga wadatuwa na shi wannan nonon din ya tabbata gare ta, wa nama'un da kuma da duwa biha saboda albarkacin wannan tafin hannun din. Na ba alma'u wannan tafin hannun din ya bubbugo da ruwa, athmaran nakhlu sannan kuma da albarkan wannan tafin hannun din an-nakhlu bishiyan ta bi dabino, athmara ta fitar da 'ya'ya fi amin a tsawon shekara ɗaya, biha saboda wannan tafin hannun din. Sabbiha a cikin wannan tafin hannun ne, ko kuma biha yana mu'allikun ne da wancan athmaratin nakhlun din. Sai ka ce athmaratun nabi fi amin biha, an-nakhlu itacen dabino athmarat ta yi 'ya'ya fi amin a tsawon shekara ɗaya, biha saboda tafin hannun annabi sallallahu alaihi wasallam da albarkacinta. Sabbahatil hasba'u sannan kuma al-hasba'u tsakonkwani sabbahat ta yi tasbihi fi biha a cikin tafin hannun nan. Ahayat murmilina wacce nan tafin hannun din ta rayar da al-murmilina uwaye na marayu, min mauti jahdin daga mutuwa na fako na fari. A'wadal qaum fi zadun wa ma'u, wannan tafin hannun har wa yau a'waza alqaumu ya gajiyar da mutane wajen ansan azadun guziri, wal ma'u da kuma ruwa, fihi daga cikin wannan tafin hannun din. Fatagadda ka ce alfu jiya'un dubbannin mayunwata, fatagadda sun yi kalaci bisa'in da sa'i ɗaya da ya fito daga wannan hannun din. Sai ka sake ce kuma alfu zima'un dubbannin maƙishanta ruwa, wata rawa sun ƙoshi bisa'in da ruwa sa'i ɗaya da ya fito daga wannan hannun din. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu albarkacin wancan tafin hannun din, Allah ka ware mana damuwar mu albarkacin wannan tafin hannun din, Allah ka dafa mana rayuwa albarkacin wannan tafin hannun din. Bijai sayyidul wujudi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.